Labari da ɗumi-ɗuminsa. T-Boy zai yi whoop da Alpha Charles mai man fawa mai horu. Nura T-Boy Kano State Material back to back angon Alpha Charles mai man fawa ba da kanka a girbe. Ba da kanka a fille. Ba da kanka a mazge. Mai jiki da shai. Na motsa Lipton ce take zuba mai horu. Amma Alfa ina da magana. Kin san an ce gani ga wani ya aishi wani tsoron Allah mai horu. Kar ana yin aure. Ki ɗirka min man fawa ki zumbur. Ki wuce Saudiya mai horu. Ki bar ni da dakon itatuwa mai horu. Na koma mai jiki din marke. Ya zama da na yi magana itatuwa na motsi mai horu. Zan lamunta ba. Mana, to hauka ake yi. Dole sai an yi da waje ba za ki tafi ki ban da dakon itatuwa mai horu Alfa. Wai a daidai ina ne mai horu.